abokinku yayi rauni ne mai matukar tada hankali. Hankali na ya kasa kwanciya duk lokacin da ta saka fata fitar da cikin gidan nan sai ka samu nutsuwa. Wannan shine abin da ke da amma gaskiya ka mata mummunan zato. To idan dai wannan abin shi zai kawo wannan zargi a cikin zuciyarka bai kamata a ce har yanzu ka tsaya kana ci gaba da wannan dangantaka. Nas daban yake fita daban din bambanci fitaccen kamfani a duniyar fina-finai a Blue Entertainment sabon shiri haɗaɗɗe ko ta ina tallansa ke gabatarwa kowa ranar aure na. Ba ni labari akan ta akwai maganganu da yawa akan ta. Na farko dai ba ta da aure sai dai ta taɓa aure amma ba a taɓa yin aure da ita ba. Ko da kike ban taɓa taɓawa ba. Kai hakuri wallahi matsala aka samu. Shekara ta guda ina zaune anan bai taɓa zuwa ya duba ni ba. Sai yanzu da shakuwa ta yi shakuwa tsakanin kuke tunanin cewa ku iya fara yawo a cikin mota tare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Nasir sai an jawab. Jamila Jamila ke yake ga makon ta mai hankali sannan ke rawu na ko kije na saki saki da ka sake ni kuka ce jawab lafiya ka da lafiya. Ranar aure na, ranar aure na labari ne wani iri da shi na ban mamaki. Taken shir ranar aure na. Ni na san halin yata tunda take a rayuwarta tun kafin ta aure wani ɗa namiji bai taɓa taɓa mata hannu ba. A zuciyarta ce kawai take masa ɗan zarge zarge amma ba wai ya zarge ta bane. To ki je ki gaya wa Nasir ki ce in ji ni na ce shi da Jamila har abada. Ba fahimce ki ba. Ai kin dai ji abin da na ce ko? Duk duniya da ke gani babu abin da na tsana a rayuwata illa irin kasafi na zina. Kuma wallahi ba zan saurara duk wanda yake nema ya ɓata miki suna a rayuwarki ba. Ranar aure na shiryawar sabon shirin Abdul Ahmad mai kwashi shirin Nura MTV. Wani kalamin ya riga ya bushe na san sun gaya maka cewar gobe za a ɗaura aure na. Ya anjima a ke Jamila saurare ni dan Allah karki makaka. Idan kika juya mun baya a wannan lokacin to abinda kike min gaba daya ya zama ya tashi a banzaki. Me kake nufi? Zan iya fadawa rashin lafiyar da ta wacce na taso daga ciki. Kai hakuri Jamila. Ranar aure na ya samu aikin kwarewa ne daga aikin umarnin Alugumzak Sak.